Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna da AK1 Han Engineering Arewa Computer. Afwan kwana biyu za ku ga muna ta abubuwa wato ba bidiyo babu saƙonni. To abubuwan da suke faruwa a nan shine akwai abubuwa da dama zan gaya muku, abubuwan da sai a hankali. Wato idan kasuwa kaga ta motsa to da akwai abin da ya motsa ta, idan ka kuma ta karye da akwai abin da ya motsa ta. Kada dai ku manta kuna AK1 Han Engineering Arewa Computer. Da bako da Allah wanda ya zo wannan channel ta mai suna Arewa Computer ya kokari ya mana subscribing sannan ya mana share din wannan bidiyon saboda koyi amfana. Alayi halin na ce muku da akwai bidiyon da zan koya muku analysis, sannan kuma akwai bidiyo da nuna muku ya ake ana yin wasu abubuwa. So na farko dai dole dai a cikin wannan bidiyon abin da nake so nuna muku ba maganar mu akan Bitcoin ne, maganar mu za ta karkare ne akan Bitcoin. Lallai Bitcoin yana ne kokarin ya tasamma dala 50,000 da yan wasu abubuwa a kai, kuma tabbas idan ainihin chat nasu ya kai abin da muke da bukata, insha Allah zai iya kai wannan dala 50,000 da yan wasu abubuwa. So abin da nake so da kuwa nan kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, bari mu koma cikin Trust Wallet za mu dan yi wani analysis ta yadda wancan bidiyon da na muku da akwai analysis da kuke bi na a ciki, akwai ragowar wani bidiyo da nake so muku, akwai ragowar abin da ba ku sani a nan ba. A wancan bidiyon har nake cewa muku na yi analysis akan shi ba, cewar lallai in baka da kuɗi kai kokari ka sai shi ba, saboda the BEX holders za ka rike shi ba, yana da matuƙar amfani. So abin da za mu yi nan akan wani akwai wani coin da ake kiransa Radion Kaka. So idan kaga za ka iya siya, lallai coin ne mai kyau, kai kokari ka siya, ka nemi yadda za ka yi ka je ka sacin ɗinsa, in za ka iya take riski ka siye ka ajiye. So abin da nake so da ku a nan gurin ba, kawai na je na ga coin a wancan na tsaya muku cewar na ce duk mai wanda ya bi na bidiyo na landazin ta masa je idan ya ga coin ya yi total supply divide by market cap. Ina fatan ana maka tsaya. To a cikin analysis a nan gurin ni ne aka ce aka bani wannan coin din, sai aka ce mun gashi nan in je in siye shi. To gashi nan dai 0.001 ma'ana ya kai 0.001. So aka ce mun je in siye wannan coin. To abin da ya kamata in yi a nan gurin ba, a gurguje na so in gama wannan analysis zan baku, kan sai mu fada cikin Banex na muku bayani mai muhimmanci. So kawai sai aka ce mun na je na siye wannan coin din. Abin da zan fara a wannan coin ba, zan yi abu guda uku a gurguje. Zan taba daidai nan gurin a Trust Wallet ne, bayan na taba kamar haka nan inda kake gani, so zan yi scrolling haka, zan fara zuwa duban ga ainihin total market cap din shi nawa ne, sannan kuma total supply din shi nawa ne, current circulating supply nawa ne. Abin da ake nufi da market cap ma'ana kuɗin da aka zuba masa, shine ake nufi da market cap. Sannan volume kuma ma'ana yawan darajarsa volume aka ce ma volume, a ce ma volume darajar abu a kasuwa. Sannan kuma circulating supply ana nufin abin da yake a hannun mutane, wanda aka sa a hannun mutane. Sannan kuma aka ce maka total supply ma'ana gaba ɗayansa ta supply ɗin shi da aka yi a nan gurin. To da na muku bayanin cewar idan kana so ka gane kuɗin coin a zahirance a rubuce da yake, kuma ba a wai 0.00 kaza ba, dan so tari coin da kuke gani a nan gurin za a sa farashin ɗinsa gashi a sama misali 0.002, amma kuma ga iya adadin kuɗin da yake da za a saka masa total market cap naci gaba kida, za ga ya haura ya ninka abin da yake da shi, saboda ana target ne cewar a siye shi kafin nan kuma a burning ɗin shi. Ana siya ana burning ɗin shi, shine zai sa ya zama wani abu. To bari ka gani, bari mu sake koma can gurin. To analysis na farko da zaka fara a nan gurin shine zan baka hanya guda biyu da zaka iya gane hanya coin yana da kyau ko baya da kyau, kuma zai bada kuɗi ko ba zai bada kuɗi ba. Na farko zaka ce wayannan kuɗin ma'ana market cap divide by total supply. Ka gane? Zaka je cikin calculator, zaka je ka rubuta market cap divide by total supply. Yanzu a cikin wannan bidiyon ba, bari mu yi kokari mu screenshot saboda mu rubuta, ko kuma na sake lizimta muku kowa idan ya je, saboda abin zai iya dauka mana lokaci. Mu ce shi mun saka calculator, da a ce da computer ne muku tutorial din, tabbas da zan muku lissafin ku gane kuɗin wannan coin din nawa ne. Na tabbata ya haura 0.001, sai kusan kai 0.02, sai kai kusan 0.1 ma yanzu haka. So amma da yake mai coin din kana ji yayi hold up, ma'ana ya kamar in ce maka yayi locking din wannan liquidity din, saboda ana so
a ƙara siyan wannan, in a ƙara siyan wannan kuɗin sun ƙara yawa a nan gurin sai a sake burning, ma'ana a ƙona wannan total supply din. An ƙona shi shine zai bada me, zai bada kuɗi a nan gurin ya zama ya kai koda $1 ne. To abin da za ka yi a nan gurin, na lazumta muku cewar kowa idan yana so su yi coin lalle ya tabbatar cewa ya ga market cap kuma ya san total supply, sai je market cap divide by total supply. Again sai zo ya taɓa nan gurin, ko kuma ya je nema contract address din. In ya je nema wannan contract address, misali kamar yanzu wannan coin din gashi, so nan Ethereum ne, so bari mu je mu kwafi na BEC20 duka ma dai wani kowane ma za mu iya kwafa dai, amma ya nuna maka dai ga su a nan gurin, nan ga BEC20 ga Ethereum. To alayi halin duka da wanda ka kwafa a ciki ɗaya ne. Ina so ka zo ka kwafi contract address din wannan coin, kuma ne BEC20 ne ko Ethereum ko Solo ko kuma TRC20 ko kuma Polygon da dai sauran network. So a nan gurin ina so ka je nan gurin, misali a je browser na Chrome browser naka, za ka je ka search din wani site mai suna Token Sniper sai ka taba shi kamar haka. Okay, so abin da nake so da ku anan, na kwafi contract address din yanzu, na zo Token Sniper. A nan gurin ne zan iya ba su wannan contract address. Idan na ba su contract address nan, za su yi min bincike a kansa in minute, kuma su bani bayanai a cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci akan wannan coin din. So babu, sai ka zo daidai nan gurin da aka ce ma search, sai ka danne kamar haka, sai kai pass din wannan contract address, sai ka zo in kana pass din zai fito ya baka sunan wannan coin din a nan gurin, ka gane, sai ka taba shi kamar haka. Okay, the next abin da za ka yi focusing akan abubuwa guda biyu a nan shine, na farko dai kaga wannan coin din nan ya bada 25% instead of 100%, ka gane. Sannan kuma an zo an ce maka verification contract address, an riga da an yi verification ɗinsa. To abin da za ka fara duba a nan gurin shine, duka abubuwan da ya kamata ka fara duba a nan gurin, za ka zo ka gane liquidity ɗinsa, ma'ana liquidity in aka ce ma tallafi, kuɗin da aka saka masa kamar market cap, ma'ana kuɗin da ake sa masa nawa ne a nan gurin. Kaga nan gurin akwai 9.31 BNB BUSDT a PancakeSwap, sannan akwai na holders ne, sannan akwai 7,921 BNB holders da suka siya kenan. Sannan akwai kuma 16,1,1299 har da 200 da wani abubuwa a ƙasa za ka gani na me BUSDT. Again aka samu USDT kuma 5,600 and wani abu. Kai da ganin irin kuɗin da aka saka masa a nan gurin, kai kasancewa wannan coin din ba na wasa bane ba, ma'ana da wahala ka sai shi kai regress. To abin da zaka fara a nan gurin, ba wai da ka gwada hakan ya baka 100% ya baka a nan gurin ba, ka ƙara tabbatar da cewa wai ya wushe ne tsakaninka da shi da aka yi business ɗinsa, ma'ana aka yi swapin nasa. Just kawai ka zo nan gurin inda aka rubuta swap, nan gurin sai ka zo ka taba inda aka yi swap ne, ka je swapping, ka ga minti nawa ko kuma awa nawa ko kuma kwana nawa da yin swapping ɗinsa. Just sai ka scrolling ƙasa kamar yadda kake gani haka, sai ka zo ka gani gashi a nan gurin, gashi ga inda aka yi approve, ga wani contract da ya siye shi just 117 days aka siya kenan. So bari mu je mu sake duba mai wani daga cikin wayanda aka siya a nan gurin, sai mu zo mu duba kamar wanda ya fi yawa a nan gurin, wannan gurin sai mu zo mu ce bari mu je PancakeSwap, sai mu taba kamar haka, za mu ga kwana da yin wannan abun, ma'ana kwana za mu ce ga biyu IP ɗin LP ɗin sai mu duba mu gani. So sai mu sake zuwa nan mu gani, za mu ga kwana nawa da siyan wannan abun. Kaga nan gurin an siya da yawa nan gurin, sai mu ja kamar haka, kaga 61 day 14 days ago rabon da sai shi da wannan kenan. To haka zaka iya ganin wani ma 1 hour, wani 30 minutes, wani 1 minute, haka zaka dinga gani. To wannan idan kana so ka gane cewa coin din in ka siya shin zaka iya swap, bara mu shiga na number 1 nan ga BUSDT nan ko a PancakeSwap, bara mu gani, sai mu shiga kamar haka. So abin zaka iya gane cewa coin din zai iya yana swapping ko baya yi a nan gurin. A nan ne zaka iya gane, zaka kwana nawa da kuma wata nawa da kuma lokaci nawa aka riga da aka yi swapping. So kaga wannan ma yanzu ne ba da dadewa ba, 0 minutes, ka gani 0 minutes yanzu nan aka riga da aka yi swapping nashi. To ta nan ne zaka iya gane cewa ana iya swapping din wannan coin din ko ba a swapping. Dan zaka iya zuwa ka je ka siyo token din da ba a swapping din shi. So kaga idan ka siyo irin wannan token din zai iya zuwa ya rike maka kuɗi. A gurguje kuma ina ƙara gaya muku cewa lalle Bitcoin ya ɗauki hanyar da zai bada kuɗi. Dan haka wannan bidiyo ne na musamman da zamu zo muku. Da next bidiyo insha Allah zan zo ne muku bidiyo akan
Bitcoin. Sannan wannan candle ɗin da wannan chart nashi me yake nufi. Kwana biyu ya jim, yanzu kuma gashi yana neman kokarin daga. Lalle muna sa ran zai iya kaiwa dala 50,000 har da me irin wasu ɗaruruwa haka, a da wasu irin wasu abubuwa a sama haka. So insha Allah da na bidiyo da insha Allah za mu zo mu yi muku bayani akan wannan, saboda bidiyo ta yi tsayi. Next video insha Allah za mu yi magana akan Bitcoin, akan wannan chart na very soon insha Allah. Da haka nake cewa idan ba ku da wannan channel tamu, ya kokari da Allah ya mana subscribing, sannan kuma idan bidiyo ta burge ka kokari kai liking, kuma sannan kai share wa abokananka. Arewa Computer sign out.